bari mu kutsa da ku cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahih Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi ibnu Ka'ab ibnu Malik. Dan shi Ka'ab ibnu Malik wanda ɗaya ne daga cikin waɗannan mutane uku da wannan abin ya faru da su. Wannan labari ne mai ban tausayi, ka nutsu ka ji me ya faru. yace wa an Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik wa kana qa'ida Ka'ab min banihi hina amiya qala sami'tu Ka'ab ibn Malik yuhaddithu bihadithihi hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwati Tabuk. Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik ɗaya ne daga cikin ƴaƴan Ka'ab ibn Malik. Lokacin da Ka'ab ibn Malik ya girma ya kamu da ciwon makanta, ɗansa Abdullahi shi ya kasance jagoransa, don haka yana da kusanci da shi. Sai Ka'ab ya ba shi labarin abin da ya faru har Allah ya saukar da wannan aya a kansu. Shi kuma yanzu zai ba mu labari, ya ce ga abin da ya faru. قال كعب لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها إلا في غزوة تبوك، غير أني قد تخلفت في غزوة بدر ولم يعاتب أحد تخلف عنه، إنما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون يريدون عير قريش حتى جمع الله تعالى بينهم وبين عدوهم على غير ميعاد. كعب yake cewa ni din nan ina daga cikin mutanen da basu bi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama a yakin Tabuka. Yace amma ban taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yaki alhali ba tare da ni ba. Duk yakukuwan da aka yi tare da ni aka je, sai a wannan kadai. Yace amma yakin farko da aka yi shi ma ba a yi da ni ba, kaga bai samu na farko ba, bai samu na karshe ba kenan. Yace yakin farkon nan na Badar shi ma ban je ba. Yace amma dama yakin Badar don baka je ba za a zarge ka ba, saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da sahabbai ba da niyyar yaki bane, ballantana a ce wanda bai je ba yayi laifi. Ya fita ne ba da shirin yaki ba, amma aka je daga baya abun ya juya ya zama yaki. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام وما أحب أن لي بها مشهد بدر وإن كانت بدر أذكر في الناس منها. yace na halarci lokacin da aka yi bai'atul aqaba, inda muka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ya zo Madina mu karbe shi. Yace ni kuma wannan lokacin da aka kulla yarjejeniya da Annabi akan karbarsa a Madina, ni bana jin cewa yakin Badar ma yafi mun muhimmanci sama da wannan abun. Don haka ni ina godewa Allah da na samu wannan duk da cewa na rasa Badar. Yace duk da cewa Badar ta fi shahara kuma an fi ambatonta a wurin mutane. وكان من خبري حين تخلفت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك أني لم أكن قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنه في تلك الغزوة، والله ما جمعت قبلها راحلتين قط حتى جمعتهما في تلك الغزوة، ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها حتى كانت تلك الغزوة، فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حر شديد واستقبل سفرا بعيدا ومفازا. yake cewa labari na da ya faru a lokacin yakin Tabuka shine ban taba samun wani lokaci da Allah ya bani huwacewa, ya bani dama nake jin karfi a jikina kuma na samu kayan da zan iya guziri domin jihadi kamar wannan lokacin ba. Yace ban taba samun lokacin da nake da abun hawa har guda biyu da zan iya tafiya da su ba sai a wannan lokacin. Haka in dai gaskiya ne bana da wani uzuri ko daya, ina da karfi, ni matashi ne, ina ji da karfi a jika, sannan kuma ina da abun da zai iya daukan nauyi na daga abun hawa da kuma guzuri. Yace an saba duk wani yaki in Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je yakan juya labarin, sai ya ce za mu yi dama alhali hagu za a yi, sai ya ce gobe za mu yi gabar saboda kada abokan gaba su samu labari kuma don munafukai kar su isar. Yace amma wannan yaki saboda yanda ya kasance ana state of emergency ne, sai da Annabi ya faɗi ga inda za mu je faɗa ɓalo-ɓalo kuma can ɗin aka yi, saboda yanda abun yake da bukatar a tara mutane kuma ba batun ɓoyewa. Yace wannan yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ne a cikin tsananin zafin rana, kuma ya yi tafiya mai tsananin nisa,
kuma tafiya mai cike da hadari. Wastaqbala adadan kathira, kuma tafiya ce wanda wato annabi sallallahu alaihi wasallam zai gamu da wato abokan gaba masu yawa kwarai da gaske. فجلى للمسلمين أمرهم ليتأهبوا أهبة غزوهم فأخبرهم بوجههم الذي يريد والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير ولا يجمعهم كتاب حافظ يريد بذلك الديوان. قال كعب فقل رجل يريد أن يتغيب إلا ظن أن ذلك سيخفى به ما لم ينزل به وحي من الله. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين طابت الثمار والظلال فأنا إليها أسعر. كعب يأتي قبل cewa dukkan musulmi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka gama shiri, kowa yana ta kimtsi saboda tafiya don abi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ga musu ina za a je saboda kowa ya shirya shiri mai yawa. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da runduna mai yawa wanda babu wani diwani da zaka iya rubuta adadi a ka samu wato precise adadi na mutanen da annabi ya fita da su saboda an fita da mutane da yawa. Ya ce kuma ma sai ya kai ga yawan mutanen ya kai yadda inda mutum zai iya beje ba ma ta yiwu ba za a iya ganewa ba don yawan mutanen da suka fita, waye ya zo waye bai zo ba dole a iya fahimta ba, in dai ba wai Allah ne ya saukar da wahayi ya tona asirin mutum cewa wane bai je ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita a daidai lokacin da mutane suke bukatan su zauna domin su girbe kayan gonansu, kuma tsananin zafin rana ya sa mutane suna so su zauna domin su sha inuwa. Ni kuma gaskiya zuciyata ta fi karkata a lokacin cewa in zauna in dan huta, ba na son fita. fatajahaza rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal muslimuna ma'ahu wa tafiktu agdu لكي أتجهز معه فأرجع ولم أقض شيئا وأقول في نفسي أنا قادر على ذلك إن أردت. فلم يزل يتمادى بي حتى استمر بالناس الجد فأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم غاديا والمسلمون معه ولم أقض من جهازي شيئا ثم غدوت فرجعت ولم أقض شيئا فلم يزل ذلك يتمادى بي حتى أسرعوا وتفارط الغزو فهممت أن أرتحل فأدركهم فيا ليتني فعلت. Ka'ab ya ci gaba da cewa ni kuma sai aka bar ni ina kai kawo, ina cewa zan je ne ko ba zan je ba, sai in fita in ce bari in je in shirya, sai na je sai in ji kasala, sai in fasa in dawo in ga ana ta shiri sai in koma. Ya ce ina nan ina ta wannan kai kawo din har mutane suka gama shiri aka kama hanya aka fita a gari. Ya ce ni kuma ina nan daga baya sai na fara cewa to ko dai tun da har an riga an yi gaba kawai in hau in bi su ne in riske su. Ya ce ina ma da na yi haka, amma dai thumma lam yuqaddar zalika li, gaskiya ba a kaddara mun hakan ba don haka dai ban bi su ba. فطفقت إذا خرجت في الناس بعد خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزنني أني لا أرى لي أسوة إلا رجلا مغموسا عليه في النفاق أو رجلا ممن عذر الله تعالى من الضعفاء. yace sai aka bar ni a gida bayan an riga an tafi an yi nisa, magana ta kare. Yace ni kuma sai na fara jin bakin ciki, in na fito fa ba wanda nake gani sai dai munafiki wanda yake an shaide shi cewa munafiki ne, ni kuma na san ni ba munafiki bane. Sai kuma in ga mutum mara lafiya wanda dama Allah ya riga ya bashi uzuri, ni kuma ba mara lafiya bane, to ni me yasa na zauna? Ni ba munafiki ba kuma ni Allah bai bani uzuri ba. Yace wannan abun sai ya fara mun bakin ciki a cikin raina. Hatta balaga tabuka, yace walam yadhkurni rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta balaga tabuk فقال وهو جالس في القوم بتبوك ما فعل كعب بن مالك؟ فقال رجل من بني سلمة يا رسول الله حبسه برداه والنذر في إطفيه. فقال معاذ بن جبل رضي الله عنه بئس ما قلت والله يا رسول الله ما علمنا عليه إلا خيرا. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. yace haka aka ci gaba da tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba tambayar labari na ba, sai da aka isa ana tabuka sai annabi ya ce ina Ka'ab ibn Malik. Sai wani mutum daga cikin Banu Salama ya ce ya Rasulullah habasahu burda, ya ce ai ya yi sabon kaya ne, kwalisarsa ce kawai ta ajiye shi, ba wani abin da ya faru.
kawai son gaye ne, ya yi sabon kaya, wan nazaru fi atfaihi, sai kuma kawai rinka juya nan yana fankama, yana juya nan, yana ji da kansa, al'ujub kenan, ba abin da ya ajiye shi illa kawai yana ji da kansa, kuma yana ji kawai yana so ya kwalisa ya huta, baya son wahala. Sai Mu'azu dan Jabal ya ce ka amma tir da abin da kace, ya ce ya Rasulallah wallahi mu muna masa shaidan gaskiya, muna masa shaidan alkhairi, Ka'ab ibn Malik mutumin kirki ne ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya shiru bai ce komai ba, wanda ya faɗi nasa, wanda ya faɗi nasa, wanda ya yi ƙoƙarin kare shi. Ana fahimta ko? Ya ce fa baina huwa kadhalika ra'a rajulan mubiyaddan yazulu bihi sarabu fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kun aba khathma fa idha huwa abu khathmah al-ansari wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'i tamri hina lamaza al-munafiquna falamma balagani hina lamazahu al-munafiqun. Ana nan annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga can sai aka tsinka wani mutum fari iska tana daukawa daga nesa a cikin kawalwalniya irin ta tsananin zafin rana, sai annabi ya ce kun aba khathma, Allah ya sa abu khathma ne, fa idha huwa abu khathma al-ansari, sai gashi ko shi ne shi abu khathma. Shi ma yana cikin wanda da ba su je ba, shi ya zauna ya ji a ransa ya ce kai wallahi shi ba zai zama cikin mata ba, shi ba zai zauna cikin munafukai ba, kawai sai ya fita da kafa fa, da kafarsa ya zo ya hau wannan dutsen bai san hanya ba, ya fada ta nan ya ciga wannan, an riga an gama zama a wannan ana shirin za a dawo, sai gashi can yana zuwa. Manzon Allah ya ce wannan in ba abu khathma ba wanda zai haka. Sai gashi ko ya iso, annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa yabon alheri, ya masa addu'a, ya ce zauna kai ka fita. Saurawa ne saura Ka'ab. Qala Ka'ab ya ci gaba da cewa falamma balagani anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawajjaha qafilan min tabuka hadarani bathi fadafiktu atadhakkaru al-kadhiba wa aqulu bima akhruju min saqatihi gadan wa asta'inu ala dhalika bi kulli dhi ra'yin min ahli. Yace ni kuma sai bakin ciki ya rufe ni, annabi sallallahu alaihi wasallama, ni kuma na samu labarin annabi ya juyo ya kusan isowa Madina, zuciyata tana bugawa ɗaiɗai, yaya za a yi? Yace sai na fara tunanin kai bari in san ƙaryan da zan shirya wa manzon Allah, saboda annabi ya zo in ce masa da gangan ne ban je ba, wallahi ban isa ba. Yace sai na fara tambayin shawari a wurin yan uwana da mutanen gida, in kana gani me ya kamata in cewa annabi, kowa ya ga mun irin yanda ya kamata. Yace falamma qila inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama adalla qadiman zaha anni al-batil hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abadan fa ajma'tu sidqahu. Yace ina cikin tara shawarwari kawai sai Allah ya cire mun ƙaryar da barnan a cikin raina, sai kawai naji cewa ba abin da zai tsayar da ni wurin manzon Allah sai dai in yi gaskiya kadai, manzon Allah ba a masa ƙarya. Yace sai na dora a raina cewa in ya zo zan faɗi gaskiya kawai, in ya so komi ta banjam. Wa asbaha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qadima wa kana idha qadima min safarin bada'a bil masjid faraka fihi rak'ataini thumma jalasa lin nas. Yace sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gari, shi kuma dama yana shigowa yawanci da safe yake zuwa gari, in ya kusa da dare sai tsaya ya kwana, sai ya zo gari da safe. In ya shigo kuma masallaci yake fara zuwa, sai ya nafila raka'a biyu. To annabi ya dawo daga tafiya, ana ta zuwa ana kawo cappa, ana ta zuwa ana kawo gaisuwa. Yace sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso masallaci, mutane yayi sallama, mutane kuma sun fara zuwa. falamma fa'ala dhalika ja'ahu al-mukhallafuna ya'tadhiruna ilayhi wa yahlifuna lahu wa kanu bid'an wa 80 rajula. Yace yana zama sai ga wayannan munafikan waɗanda suka ki zuwa sai suka fara zuwa, sun kai mutum 80 da wani abu. Kowa in yazo ya ce wallahi ya rasulullahi, dama Allah ya faɗa ko sai yahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim, gobe za ku isa, in kun isa za su rika zuwa, za su yi ta rantse fa'aridu anhum, in suka faɗa ka juya baya ka ce musu je ka, innahum rijis, su kazanta ne, wa ma'awahum jahannam, duk wuta za su je, jahannama ne za su je. Allah ya riga gaya wa annabi, su kuma sun zo suna ta yin haka, annabi yana ji. Duk wanda ya zo ya haka yake cewa fa qabila minhum, annabi sai ya ce na karba, alaniyatahum, abin da ya faɗa a bayyane sai ya karba, wa baya'ahum, ya ce na maka mubaya'a, wastaghfara lahum, ya ce Allah ya yafe maka, wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, ya bar abin da yake boye kuma ga Allah. Ana ganewa?
yace hatta ji itu sai gani na iso. Falamma sallamtu alaihi tabassama tabassumal mughdab, yace ina zuwa da na masa sallama sai na ga ya dan yi murmushi amma irin na yaƙe wanda akwai wani abu a ɓoye na fushi. Sun makala ta'al, sai ce zo nan. Faji'tu amshi hatta jalastu baina yadayhi faqala li ma khallafaka, yace na zauna a gabansa sai ce kai Ka'ab, me ya zaunar da kai a gida baka bi ni ba? alam takun qad ibta'ta zahrak, ba na san ka riga ka sayi abun hawa ka gama shiryawa ba? Qala, ga amsan da Ka'ab ya bayar. Qultu ya Rasulullah, inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli ad-dunya la ra'aytu anni sa'khruju min saqatihi bi'udhr laqad u'titu jadala ولكني والله لقد علمت لئن حدثتك اليوم حديث كذب ترضى به عني ليوشكن الله يسخطك علي وإن حدثتك حديث صدق تجد علي فيه إني لأرجو فيه عقب الله عز وجل والله ما كان لي من عذر والله ما كنت قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنك. كنجي أمسرسا يا رسول الله إنا قبنكني ba ɓoye-ɓoye, ina rantse maka da girman Allah inda wani ne nake gabansa yau ba kai ba ko shi wane ne, ya ce wallahi ina da kalmomin da zan iya tsara shi kuma wallahi sai na samu uzurin da zan fita. Ya ce ni Allah ya bani baiwar magana, ya ce in dai magana ne ina da shi ya Rasulallah. Ya ce amma in zo gabanka in yi maka ƙarya daga baya Allah ya gaya maka gaskiya kai kuma kai fushi da ni. Ya ce gara in gaya maka gaskiya in ya so ka yi fushin daga baya Allah ya fito da al'amarin da Allah zai yafe ni. Ya ce shi yasa ina ga maka gaskiya ya Rasulallah, wallahi ban taba samun lokacin da naji ina da isasshiyar lafiya, ina da isasshen guzuri, ina da cikakkiyar dama da zan iya binka kamar wannan lokacin ba, ban bi ka bane kawai ya Rasulallah. Wannan ita ce gaskiya da gaskiya. Qala fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, budar bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce amma hadha faqad sadaq, ya ce ya jama'a ku shaida wannan yayi gaskiya. Faqum hatta yaqdi Allahu fika, tashi ka tafi sai Allah ya yanke hukunci a kanka, maganar ka tafi karfi na, amma ina shaida cewa ka faɗi gaskiya, kuma ya gaya wa mutane cewa wannan gaskiya yake. وسار رجال من بني سلمة فاتبعوني فقالوا لي والله ما علمناك أذنبت ذنبا قبل هذا لقد عجزت في ألا تكون اعتذرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بما اعتذر إليه المخلفون فقد كان كافيك ذنبك استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم لك. قال فوالله ما زالوا يؤنبونني حتى أردت أن أرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكذب نفسي. yace an fita sai mutane daga cikin kabila ta Banu Salama suka rika zuwa suna ce mun ka amma ka kwafsa ma kanka, ka zo gaban manzon Allah ka faɗa ka tona wa kanka asiri irin wannan, ina ma da ka nemi uzuri irin yadda sauran mutane suka rika yi, saboda in ma ka faɗi ƙarya ai manzon Allah zai ce Allah ya gafarta masa, wannan gafarar ai ta ishe ka daga bakin manzon Allah. Ka ji yadda dan adam yake da irin bada shawara, in ka ce zaka ji na kowa ko? Yace har sai da naji a raina cewa ka gaskiya fa suke ga mun fa, sai na ce bari in koma in je in warware magana ta in ce manzon Allah san kai ya Rasulullahi da fa ƙarya nake yi, sai in sake wata ƙaryar in ƙarya ta gaskiyar in yi ƙarya akai. Thumma qultu lahum, sai wata dabara ta zo mun sai na ce da su hallaqiya hadha ma'i ahad, shin wannan abin da ya faru da ni wani ma an yi haka da shi, wani ma ya tona wa kansa asiri? Qalu na'am, suka ce ba kai kadai bane. Laqiyahu ma'aka rajulani, mutane biyu su ma suna tare da kai akan wannan. Qala mithla ma qulta, su ma sun yi irin yanda kai. Wa qila lahum mithla ma qila laka, su ma an gaya musu irin abin da aka gaya maka, an ce ku tafi sai Allah yanke hukunci akan ku. Qala qultu man huma, su wane ne waɗannan mutane biyu? Qalu Murara ibn Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi, suka ce masa da Hilal da Murara.
qala fa zakaru li rajulaini salihaini qad shahida badaran fihi ma uswa, sai suka ambata min mutum biyu wanda nake gani dattijai ne, mutanen kirki ne wanda ni ma ya kamata in yi koyi da irin su domin sun halarci yakin badar. famadaitu hina zakarahuma li, sai kawai na ci gaba da tafiya ta ban koma ba tunda an ce akwai mutum biyu mutanen kirki tare da ni, na samu kwarin gwiwa. wa naha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa naha Allahu an kalamina, sai Allah ya aiko ya ce kada kowa ya mana magana. ayyuha thalathatu, mu mutum ukun nan, min baini man takhallafa anhu, cikin dukkan waɗanda ba su je ba, mu uku kadai aka ce kada a yi magana da mu. fajtanaba nan nasu, sai mutane suka kaurace mana. au qala taghayyaru lana, kawai mutane sai gaba ɗaya suka canza. hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardu, har sai da naji duniya gaba ɗayanta ta mini kunci. fama hiya bil ardi allati a'rif, sai zama ba irin duniyar da na sani ba, duniya ta murtuke ta mun baki. falabithna ala zalika 50 laila, sai da muka yi kwana 50 ana wannan halin. fa amma sahiba ya fastakana, amma sauran mutane guda biyu nan su kan gaskiya sun gaza, sun ruguje, sun faɗi a ƙasa gaba ɗaya. wa qa'ada fi buyutihima yabkiya, sun zauna a gida kawai kuka suke duk waɗannan kwanakin, ba abin da suke banda kuka dare da rana. wa amma ana fakuntu ashabbal qaum, ni kuma na fi su ɗan yaranta da ɗan karsashi tunda ni matashi ne. wa ajladahum fakuntu akhruju fa ashhadu as-salata ma'al muslimin, ni ina fita in yi sallah tare da musulmi. wa atufu fil aswaqi, kuma ina shiga cikin kasuwanni. wala yukallimuni ahad, amma ba wani musulmi da ina masa magana zai an samu. ko na je sayan abu sai mutum ya waiwaya mu, salamu alaikum, ba wanda zai amsa mu. ya wani in yi murmushi sai kowa ya juya, ba zai kalle ni ba. wa ati rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa usallimu alaihi, zan zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama in masa sallama. wa huwa fi majlisihi ba'da salah, yana zaune a inda yake bayan yayi sallah. fa aqulu fi nafsi, annabi ba zai amsa ba, sai in rika cewa a raina hal harraka shafataihi bi raddi salami amla, sai in rika dubawa in ga shin harshen bakin sa ya dan motsa na amsa sallaman ma kuwa. an fahimta. thumma usalli qariban minhu wa usariquhu an-nazar, sai in yi sallah a kusa da shi ta yanda in ya wayo ni zai fara gani. fa idza aqbaltu ala salati, ana idar da sallah, nazara ilayya, in ya kalle ni. wa idza iltafattu nahwahu a'rada anni, ina neman in hada ido da shi, shi kuma sai ya kauda kai, sai ya ki kallo na. yanzu wannan akwai abin tausayin da ya wuce wannan? a ce kana fadan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana kaunarsa, ka yi abin da zai sa yau ka zo ka yi sallama manzon Allah ya kasa amsawa, ka yi magana ya ki tanka maka, ka kalle shi ya kauda ido. sahabbai yanda suke kaunar manzon Allah fiye da ransu nan, a ce yana masa haka, don Allah ya kake tsammani zai je a ransa? wani irin kunci ne? shine kuncin Allah ya ce duk duniya yawanta nan wallahi ta musu kunci, ta kasa musu. hadisin yana da tsayi, mun ce za mu ci gaba da karantawa da larabci, lokacin ba zai kai mu ba, sai dai mu faɗa a dunkule me ya faru. ya ci gaba da cewa ana cikin wannan hali, ya ce ‘yan uwana suna cikin kuka kawai. ya ce wata rana ana cikin wannan abun, ni kuma sai na ce barin je wurin Abu Qatada. Abu Qatada yana da lambu, ya kulle lambun, sai na je na hauta katanga na dirka, kuma ɗan uwana ne, ɗan baffana ne, kuma babban abokina, amini na kenan, amma shi ma ya kasa mun magana. manzon Allah ya hana kar kowa ya mun magana. na je na masa sallama bai amsa ba. na ce masa na haɗa ka da Allah, ɗan uwana, babban abokina, masoyina, don Allah ka amsa mu. ya shiru, ya kau da kai bai mun magana ba, saboda biyayya wa manzon Allah sallallahu, ko ana ɓoye sai an yi biyayya. ya ce sai da na masa baki uku, na ce masa na haɗa ka da Allah, ni shin kan ka san ne a matsayin mai son Allah da manzonsa, ko ka san ne a matsayin munafiki kan? sai kawai ce masa Allahu wa rasuluhu a'lam. ya ce iya abin da ya ce mun kenan, Allah shi ya bar wa kansa sani, bai sake ce mun komi ba. ya ce bakin ciki ya ƙara mun yawa, sai kuka hawaye ya mun yawa. ya ce sai na je na sake hawa katanga na fita. ya ce ana cikin wannan abin, wani bakin cikin ya ƙara mun yawa.
wata rana na shiga kasuwa sai ga waɗansu mutane daga cikin mutanen Sham waɗanda suke zuwa kasuwanci, mabiyin addinin Kirista ya zo daga Sham, sai ya zo yana ta nema na, yana ina Ka'ab ibn Malik, ina Ka'ab, sai aka nuna ni daga can. Ba za mun magana ba, amma za a iya ce ma wani ana iya magana wa Kirista, ana iya magana wa munafiki, amma ni tunda ina cikin horo ba wanda zai mun magana. Sai aka ce mishi gashi can, ya ce ina zuwa, sai zai tarbe ni haba haba, sai ce ga sako daga sarkin kabilar Gassan ya aiko maka. Ya ce ni kuma na iya karatu, na je na zauna na bude wasiƙa. Ya ce sai na ga an rubuta mun cewa ya kai Ka'ab ibn Malik, na ji labari wannan mutumi ya maka jafa'i, dama haka nake tsammani, kun zauna kun tare masa kuma ga irin abin da ya maka, don ka tattara inaka in shi baya son ka, mu muna son ka, za ka mana amfani, ka dawo abunka ka zo ka zauna, za mu baka duk abin da kake so. Ya ce wannan abun sai na ji ya fi mun kunci a raina sama da a ce ma, wato sama da duk abin da ya faru a baya. Yau a ce manzon Allah ya ƙi ni, amma wani mutum shi kuma wanda ba addinin mu ɗaya ba shine yake cewa in zo ya karɓe ni in bar manzon Allah. Ya ce akwai abin da ya wuce mini wannan a duniya musiba. Ya ce wannan sai ta zama ita ce mafi girman bala'in da na gani a cikin duk labarin. Ya ce na ɗauki wannan takarda na je na jefa ta a murhu na ƙona. Ya ce ana cikin wannan abun, ana cikin wannan hali ba a gama ba, sai ga ɗan saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce da ni, nan ne inda za a fara mun magana, shi ma saƙo ne amma ba saƙo mai daɗi ba. Ya ce in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka rabu da matarka. Ya ce to manzon Allah yana nufi in sake ta ko kuma in barta ta je gida? Ya ce ba a ce ka sake ta ba, sai tafi abin shi. Sai zo ya ce mata tattara kayanki ki je gida. Da iya wanda take zaune tare da shi kenan take masa magana ko, to ita ma an ce ta tafi, kaga shi ma ba magana, ko matar ko ma waye. Ya ce shi kenan ta tattara ta koma gida. Ya ce sai aka aika ma sauran mutum biyun ma, amma Hilal ibn Umayya shi dattijo ne, sai matarsa ta je ta durkusa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah ka ji tausayin Hilal, shi ba kamar sauran bane, tsoho ne, baya iya komi sai dan abin da na masa, kuma kullum cikin kuka yake. Don haka ya Rasulullah ko za ka iya bani dama in ci gaba da zama tare da shi, in rika masa hidima? Sai manzon Allah ya ce zan iya baki dama, amma da sharaɗin kar ya kusance ki. Ta ce ayya, wani kusanta ma ya Rasulullah, wannan tsohon da baya motsin komi. Ta ce bari rantse maka da Allah, tun daga ran da aka yi wannan abun ya dukufa yana kuka, har yanzu bai daina kuka ba. Ina ake maganan taba mace? Hani kan tausayinsa nake ji. Manzon Allah ya ce je ki aje ai ta yi, amma ana nan tukunna. Ya ce haka muka ci gaba da zama. Bayan kwana 50 din, bayan kwana 40 shine aka aiko da maganar matar ta tafi, aka daɗa ƙarawa, sai da kwana wato 20, da kwana 50 suka cika cur. Ya ce sai wata rana da sallan asuba na hau saman soro na yi sallan asuba, kawai sai Allah ya sauko wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayi, shine aka saukar da wannan aya wa ala thalathati. Yau kan kwana 50 ya cika, an yafe wa sauran mutum ukun nan. Ku gane hikimar, kwana nawa aka yi a tafiya ta buka? Kwana nawa? 50 aka yi, jiya mun karanta ko? Sai aka ladabtar da su na kwana nawa? Wahalan da waɗancan suka sha na gangan jiki ya kai wahalan da waɗannan suka sha na zuciya? Kaga horon da ya dace, aljaza'u min jinsil amal, proportionate punishment kenan. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da cewa an yafe musu. Haba mutane suna taya su murna. Ya ce wani ya yi sauri ya hau doki, don ni ne ya fara zuwa zai gaya mun. Ya ce wani kuma ya hau wani tudu tun kafin mai dokin ya zo. Ya ce abshir ya Ka'ab, ya Ka'ab ibn Malik, albishirinka. Ya ce ina jin haka, na san sako ya zo da dumi-duminsa. Ya ce ban san lokacin da na faɗi a ƙasa na yi sujudu shukur, ina gode wa Allah. Ya ce wannan kaya masu kyau ɗin da ake cewa habasa huburda, waɗannan kayan da nake ji da su ɗin, mai albishir ɗin nan yana zuwa na cire su gaba ɗaya, da rigar da wandon duka gaba ɗaya na bashi. Ya ce na nemi aron wasu na sa.
saboda tsaban farin ciki. Ya ce kuma wallahi duk duniya ba da wani kaya sai wannan, amma na bashi saboda tsaban farin ciki. Na juya a guje in je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa majalisar manzon Allah sai ya samu an cika. Ya ce sai ga manzon Allah yana murmushi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fuskarsa ta yi fari tana kyalli. Ya ce kuma dama da haka ne muke gane in manzon Allah yana farin ciki. Ashe dama manzon Allah ba da sonsa bane, amma Allah ne ya sa shi dole a mun haka. Saboda tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a karatun bayan mun ji yanda ya yafe ma wanda ya nemi ya kashe shi ma, wanda yake kafirci ma, wanda yake munafunci ma, duk manzon Allah ya yafe musu, balle sahabinsa na gaske. Amma Allah ne shi yake gudanar da abu. Inna Allah yahkumu ma yurid. Jama'a musallama wa ubangiji. Allah ya dora haka kuma dole hakan zai yi. Saboda haka da aka yafe musu, shi kuma farin cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya taya shi murna. Yace ina shigowa masallaci, Talha ibn Ubaidillah shine wanda ya miƙe yayi sauri ya zo ya fara congratulating ina, ya bani hannu. Yace ba zan taɓa mantawa da Talhatu ba akan wannan, ba wanda ya mun haka a cikin muhajirai sai shi. Na je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah madaukakin sarki ya ce albishirinka, ai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albishirinka, Allah ya yafe maka. Sauran waɗancan mutane su ma aka gaya musu me za a yi in banda murna, ana ta runguman su, ana ta taya su murna. Aka zo aka taru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to ya Rasulullah, saboda farin cikin wannan tukuicin da zan bayar shine duk abin da na mallaka na bada shi saboda Allah. Shi ma zai gwada irin na Abubakar yau. Manzon Allah ya ce a'a ba karba ba, ya yi yawa, ba za ka iya ba, ka ba da ɗan wani abu na tukuici amma ka riƙe dukiyarka. Shi kenan sai ya ba da iya abin da zai iya, ya riƙe saura wanda zai je sai wancan rigan da ya kyautar ɗin. Don haka Ka'ab ibn Malik shi ya ba da wannan labari. Ya ce sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a kanmu. Ya ce wannan sai ya nuna mun muhimmancin da gaskiya take da shi a rayuwa. Ya ce sai na gane cewa wannan gaskiyar da ta kubutar da ni, bana da wani abu mai tsada a gaban manzan Allah su salama kamar wannan gaskiya. Shi yasa na yi alkawari, ya ce wa kaina cewa tun daga ranar ba wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam ma har in bar duniya, in Allah ya yarda ba zan taɓa yin ƙarya ba. Tun da ban yi wa manzan Allah a irin wannan lokacin ba, to ba wani mutumin da ya isa kuma in yi masa ƙarya. Ya ce amma munafukai kan sai Allah maɗaukakin sarki ya ce saboda in na ji abin da Allah ya ce a kansu, ya ce mafi sharrin abin da Allah zai iya saukarwa a kan mutum kenan. Ya ce in ka zo za su riƙa rarrantse maka suna faɗar magana, Allah ya ce ka kau da kai ka rabu da su, su ƙazamai ne, wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksibun. Ya ce Allah ya tsere da ni ban faɗa cikin irin waɗannan mutane ba. Wannan shine labarin Ka'ab. Akan wannan labarin ne bayan Allah ya tara, sai Allah ce mana ya waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Su wane ne masu gaskiya? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi alherin abin da Allah maɗaukin sarki zai maka wasici da shi a cikin waɗannan ayoyi shine Allah ce maka ka kasance tare da sahabban manzan Allah. Su ne masu gaskiya, sun yi gaskiyar, sadaku ma ahadullah alaihi, sun yi wa Allah gaskiya akan alkawarinsu, kuma Allah ya cika musu gaskiyarsu. Shi